sweetheart sweetheart. Ba wani sweetheart. Daman gidanku zanje. Kuma gurin ka zanje. Sweetheart lafiya? Lafiya mana. Daman kai cikakken mayaudari ne? Subhanallah. Sai a gari nake ji wai kayan aure hotunan ka sai yawo suke a duniya? Ba sweetheart. Ke wake san dan comedy niki. Akwai wani series film da muka dauka a kishin maza. An kawo daidai sin din da ni ango. Wayannan hotunan na haba sweetheart. A wurin film na. Habawa amure ga in baki ba. Ai sakiran ki kawai. Ai wallahi na sha da gaske ne har raina ya baci. Wala ango. Salamu alaikum. Kai mutumina an sha biki. Ka san a gurin bikin ka na ci wani kaza. Rabona da irin kazan nan. Ina ga tun na kaciya na. Ai Allah ba da zama lafiya. Wadala.